garkuwa fagen yaƙi mai kamshi irin miski tattabara uwar alkawar komai yaƙi gida zaki bana cikin aiki gam zaki sannu sannu ɗawe su abdullahi kun ga ɗan abdullahi uban abdullahi na mustafa da zayyanu mai shirin fama daraja masarautar yawon rini gaba lafiya mai sarauta arewa gaba ɗaya an san da kai sarki gagarin taro sai dubu ta taro za sai da kai gaba gwajin jabar sanya wuri kai ne lahiyar sarafai namiji a cikin maza mai cikon aiki sanya wuri sai da kai da kwanci jiniya gwamna na jara kai ko kuce da wakai batun nono ka je riga wannan ya kare ko babu shankai turmi ake daga dutsen fatin dutsen cikin sarakai da shi mai rayuwa goma ko an sare za ka kara tufai duka maki sarakuna na arewa sarki da baya san kai gajen zaki mai cika aiki ita ka san na jinin sarakai jina fadin ka je abun kamuna bayan kamu ne tura kai rimi ka ke da hadan garewa ya ce ba kai ba ya sha na jakai doktor ziyanu mahadi sarki mai dogon zamanai da musulmi da kansa ya daga hannu cikin hikimar na tsaye bayanai ya ce mana sarki ya wurin ga mu bi shi kwarai abu na sunai sarauta gidan ku ta saka burki sarkin ya wure mazan mazaje jamilu na dan masanin ya wure tambura na ka na girgo gama wani guri da ya bai tuka adawa gyare da mai waje ya zo mai martaba da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta ci kamar ta barka abun so ne gun tallaka da sarki cika makin sarakai ilahi ya dauka kamar ta barka amin rabu ya dauka ka gida da waje su zamo bare kuma dawa gyare da mai waje ya zo mai martaba da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta ci kamar ta barka abun so ne gun tallaka da sarki cika makin sarakai ilahi ya dauka kamar ta barka amin rabu ya dauka ka gida da waje su zamo bare da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta ci kamar ta barka abun so ne gun tallaka baba girma ta ci kamar ta barka abun so ne gun tallaka ga muruba ta ta ya dauka karka mutane na taba zanci kanka duba ku duba da maza ba bayanai naka ake daga gare ka suke koyo yawan su sarauta ta ka ake irin sa kawai su wando suke kiran ka fage na shigar ku irin sarakai sarki zai ya nufowa ka taka a wannan karnin doya ta ku sarki na miji jiran maza mai cika aiki fagen daga in ya ce zai sai ya yi zai ya nufa ya canza batu haka mai martaba sarkin ya wurin mu Allah mu ya kara daukaka gaba sarki cika makin sarakai ilahi ya dauka kamar samarta amin rabu ya dauka ka gida da waje su zamo bare kuma dawa gyare mai waje ya zo mai martaba da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta ci kamar ta barka abun so ne gun tallaka gaba sarki cika makin sarakai ilahi ya dauka kamar samarta amin rabu ya dauka ka gida da waje su zamo bare da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta ci kamar ta barka abun so ne gun tallaka ka abun so ne haka sabbace kana abdullahi uban abdullahi jikan abar shi uban mazaje mai wajen din murmu aka ce ba za ya taba yayin wawa tunda mai tafiya ma da guzurin sa yake yi baya farmato kaji sarki sai ya nuna yawo ya gaga mai wata danka komai duwan ka suka samu daraja da kima idanun mutan kasar ga gaba tsakani ta hana su zaman lafiya shi ne suke sun da yawan wasu ka musulantar Allahu ya kara da kama cikin kasar ga sarakan arewa su zaya ba mai martaba sarkin ya wurin mu Allahu ya kara daukaka gaba sarki cika makin sarakai ilahi ya daukaka ba samarta amin rabu ya dauka ka gida da waje su zama bare kuma dawa gyare mai waje ya zo mai martaba da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta cika mata barka abun so ne gun tallaka gaba sarki cika makin sarakai ilahi ya dauka kamar samarta amin rabu ya dauka ka gida da waje su zama bare da zai yaro sanya wuri mai gida zauna na lafiya baba girma ta cika mata barka abun so ne gun tallaka mai yaro ke mana nan kasar ga sarki sai ya nasara baba girma ta cika mata barka abun so ne gun tallaka inda ka cika mali ya haka ba ke ta ga talaka wasu na umfana baba girma ta cika mata barka abun so
tallaka. Gaba sarki bayanin talakawa Allah ce maka martabar. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Sannan sarki mai kishin mutane dan Abdullahi uban maza ne. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Ka iya rubutu guda ma karatun ba a hazarcikan. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Gaba dai bajimin sarkin sarakai sarki zai yaron maza. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Ka zanta inuwar tallakawa mahutar wanda bai da gasa. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Baya goya marayu kai ne mai gata da mura shika. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Cikamakin sarakai na arewa sarki zai yana lafiya dai. Fadawa gyara shirin gaba mai waje ya zo mai martaba. Da zai yaro sanya wuri mai gida zauna lafiya. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Gaba sarki cikamakin sarakai ilahi ya ɗauka kamar tabarka. Amin rabu ya ɗauka mai ka gida da waje su zama barewa. Da zai yaro sanya wuri mai gida zauna lafiya. Baba girma ta ce kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Fadawa gyara shirin zama mai waje ya zo mai martaba. Gaba lafiya mai sarauta arewa gaba ɗaya an san da kai. Sarki gagarar taro sai dubu ta taro za ta yi da kai. Gaba gwaki shabar sanya wuri kai ne lahiyar sarakai. Namiji a cikin maza mai cikon aiki sanya wuri sai da kai. Da kwancin jiniya gwamna na sarakai ko kuce da wakai. Batun nono ka je riga wannan ya kare ko babu shankai. Turmi ake da ka dutsen fasin dutse cikin sarakai. Da shi mai rayuwa goma ko an sare za ka kara sosai. Cikamakin sarakuna na arewa sarki da baya san kai. Gajen zaki mai cika aiki ita ka san na jinin sarakai. Jina abin laka je abun ka muna bayan ka mu ne turakai. Rimi ka kere adan gari wa ya ce ba kai ba ya sha na jakai. Doktor Yanu Mahadi sarki mai dogon zamanai. Kan musulmi da kansa ya daga hannu cikin hikimar na saye bayanai. Da ce mana sarki ya wurin ga mu bi shi kwarai abu na sonai. Sarauta gidan ku ta saka barki sarkin ya wure mazan mazaje. Jabilu na dan masanin ya wure tambara na ta nake bugawa. Wani guri na ya bai tuka. Fadawa gyara shirin gaba mai waje ya zo mai martaba. Da zai yaro sanya wuri mai gida zauna lafiya. Baba girma ta ci kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Gaba sarki cikamakin sarakai ilahi ya ɗauka kamar tabarka. Amin rabu ya ɗauka mai ka gida da waje su zama barewa. Da zai yaro sanya wuri mai gida zauna lafiya. Baba girma ta ci kamar tabarka abin so ne gun tallaka. Jiwa karya bukkoci sarki adawa kuce zaci. Gafiya ce mai akai kawo nisan kiho sun kuce. Mai akwai ba sai ya wari ba dan yi tuwo na gidan rabun ma. Sai da biyar ki nesa nesa kusancin nake ba zai yi ba.